Wayo ne wayo 'yan arewa, Allah sarki 'yan arewa, Allah sarki 'yan arewa. a daina kashe mana 'yan arewa. Ku ɗauki mataki shugabanni. Kabilanci kyamar mutane wannan ba daidai bane ba. A daina kashe mana 'yan arewa. Ɗauki mataki shugabanni. Kabilanci kyamar mutane wannan ba daidai bane ba. A daina kashe mana 'yan arewa. Ɗauki mataki shugabanni. Kabilanci kyamar mutane wannan ba daidai bane ba. Ni da sunan Allah za na fara wanda ya yi kudu ya yi arewa. A daina kashe mana 'yan arewa. Wayayyen sarki kaɗa ita ce hikimarsa akwai kwarewa. Wannan ba daidai bane ba. Shi ya kage mutane ya kabilu ga Hausawa Yarbawa. A daina kashe mana 'yan arewa. Sannan ya nufe su rayu kansu tafi da mu'amala haɗawa. Wannan ba daidai bane ba. A cikin iliminsa da hikima ta sa haka ya tsara ba rabewa. A daina kashe mana 'yan arewa. To amma wasu na haifar da gaba. A daina kashe mana 'yan arewa. Ɗauki mataki shugabanni. Kabilanci kyamar mutane wannan ba daidai bane ba. Tijani na gandu na fito don na sauke hakina kan mutane. A daina kashe mana 'yan arewa. Ɗan Kano ne ni kuma ɗan arewa ba na kyamar duka birane. Wannan ba daidai bane ba. Na da mutane a arewa a can kudu ma kun san hakan ne. A daina kashe mana 'yan arewa. Ƙasa ɗaya al'umma ɗaya mai ya ja maganar korar mutane. Wannan ba daidai bane ba. Kar mu manta in kun kashe namu na ku suna shiyar mu zaune. A daina kashe mana 'yan arewa. Idan muka yi fushi ba ta yi kyau A ba. daina kashe mana 'yan arewa. Ɗauki mataki shugabanni.